zama da gaba. Shekara biyu mun ka shafe, babu mai burin ya sanfe, da shirin zan tura lefe a gidansu farin ciki na. Wata ran sai ta zo gurina ta faɗa mana uzurinta, babansu yayo umarta wai za ta Abuja gobe, za ta je can makaranta wani kos da take karanta. Suna ce mata karki damu, Allahu ya kai mu gobe. Suna ce yaushe za ki dawo, don kar da na fara ciwo, na rashin ki na dinga wayo. Sai ta ce ba zan jima ba, daga nan mun kai rabewa, ta wuce ba waiwayawa, ni kam sai na yi tsayawa, tafiyar ta nake tunawa. Daga nan in nai kiranta a waya ba ta daga ta, sai dai ta kashe wayarta. Sanadin haka sai na damuwa, jikina yayi rauni, daga dama hada da hauni. Sai ne nazarin tunanin je ni gidan su Ramu, da na je sai ga uminta, ma'ana mahaifiyarta, ita ce ta ga yanda kanta wai sun yi biki na Ramu. Wani alhaji ne ta aura, shi ne matsayin mijinta, a Abuja suke a zaune, ba nan a garin Kano ba. Babansu ya tambaye ta, ta faɗa masa ba ta sanka, saƙon da ta ce a baka don Allah ka bar kiranta. Sai na ce wayyo na Allah, ta min da kisa na gilla, na ido na zo da kwalla, na yi kuka na yi shela. Mamansu ta ce da ni kai kuma na ga kana da shakku, bari ma yanzu na yi kiranta a waya sai in haɗa ku, watakil ita ta faɗa ma ni ba na shiga faɗan ku. Nan take ta yo kiranta a waya sai ta yi haɗa mu, sai na ce assalamu alaiki wa alaikum salamu, haka na ja